ya samu shekara 40 ba wani abu da da ni da mahaifiyata hajiyar da ɗaumata lafiya ta daɗa bana da za ya gare ni ta dausayi ne hajiya hausatu na san da tuna na ru a can masun kabata uwa ga da biyu ma na taimakona da abuwa da walidi da halifa masali makasuriya na ne ku gana bayan su masoya na gaba ɗaya gare mu ilahuna safe da rana imani gare mu kada da ɗasu abubuwan da gaban taɓawa da wannan abin da nake tsoro Allah wato yi mun masu makirci wato na kulle nake Allah ya ɓata nufin su ka ɓata nufin aduwa yana gaba ɗaya ka wace su ilahu dare da rana asilai na ilahu ka tarwace su saka baitocin suke talauci musu rabu kada da ɗashi